Assalamu alaikum, barkanmu da yiwuwar haka. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da yarinyar ministar harkokin mata a garin Jos. Jaridar Daily Trust ta ce wasu 'yan bindiga sun sace wata baiwar Allah wanda ɗiya ce a gurin ministar harkokin mata a Najeriya, mai suna Madam Pauline Tallen. Rahotanni sun bayyana cewa an yi garkuwa da David Karen a unguwar Rentier Locust da ke garin Jos, karamar hukumar Jos ta Kudu, jihar Plateau. Wani daga cikin 'yan unguwar ya bayyana cewar tsakar dare suka shiga da muggan makamai suka yi garkuwa da yarinyar, suka arce da ita suka yi gaba da ita. To Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ƙalubale. Sannan muna buƙatar danna mana subscribe idan wannan shine kallon tasharmu na farko. Idan kuma tun da kai mana subscribe sai kai mana like, muna godiya.